labaran duniya. Labaru da dumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity. Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin labaran namu na yau. Sojoji sun dakatar da satar malamin firamare a jihar Plateau. Fulani sun ce suna da shawarwarin magance matsalar tsaro a Najeriya. A labarin ƙetare kuwa gwamnatin Nijar ta soke yarjejeniyar soji da Amurka. Sai kuma a fagen wasanni inda Ancelotti ya ci wa Real Madrid wasa na 200 a gidan Osasuna. Tukanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu. Mai karatu a yau Suleiman Hassan. Rundunar sojin Najeriya ta ce dakarunta sun yi nasarar daƙile yunkurin yin garkuwa da shugaban makarantar firamare a nan jihar Plateau. Daraktan hulɗa da jama'a na rundunar Manjo Janar Onyeman Nwachukwu ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Ya ce wannan ci gaban na zuwa ne a daidai lokacin da suka samu nasarar kakkaɓe 'yan ta'adda 4 a wani harin kwanton ɓauna da suka kai a jihohin Kaduna da Katsina. A cikin wata sanarwa da rundunar sojin Najeriya ta fitar, ta ce a yayin sumaman jaruman sojojinta sun kwato bindigogi kirar AK-47 guda 2, harsasai na AK-47 ɗin guda 2 da harsasan bindiga mai carbi mai nauyin kilomita wato milimita 7.62 na musamman da bel na PKGM. Sauran kayayyakin da sojojin suka kwato sun hada da wato ruwa guda 1, babura guda 2, hular daji mai kama da wuta, faketin taba da kuma layu da sauran kayayyaki. Babban hafsan sojojin Najeriya Janar Christopher Musa ya bayar da umarnin gudanar da bincike kan kisan da aka yi wa sojojin ƙasar nan akalla guda 16 ciki har da kwamandansu a jihar Delta. Bayanai na cewa jami'an sojojin dai an kashe su ne a ranar Alhamis 14 ga watan Maris dinnan na shekarar 2024 da muke ciki, da yake tabbatar da faruwar lamarin a wata sanarwa da ya fitar a ranar Asabar. Mai magana da yawun hedkwatar tsaron Najeriya Brigadier Janar Tukur Gusau ya ce an kashe sojojin ne lokacin da sojojin runduna ta 181 ta Amphibious Battalion da ke aikin samar da zaman lafiya a ƙaramar hukumar Bomadi na jihar Delta. Janar Tukur Gusau ya ce sun sanarwa gwamnatin jihar Delta faruwar lamarin, inda ya ƙara da cewa babban hafsan sojin ƙasar ya ce a gaggauta nemo waɗanda suka aikata kisan domin su fuskanci hukunci. A cewarsa an kama wasu waɗanda ake zargi da hannu a lamarin. Ya kuma ƙara nanata ƙoƙarin sojin Najeriya wajen ci gaba da tabbatar da zaman lafiya da kuma tsaro a sassan ƙasar nan daban-daban. Ƙungiyar makiyaya ta Kulen Allah ta ce tana da shawarwarin da za ta bayar wajen shawo kan matsalar tsaro da ta addabi arewacin Najeriya. Kazalika ƙungiyar ta yi kira ga illahirin makiyayan ƙasar nan da su guji duk wani abu da zai kai ga tayar da zaune tsaye. Ƙungiyar ta bayyana hakan ne a ƙarshen wani babban taro da ta gudanar a birnin Maiduguri na jihar Borno, inda shugaban ƙungiyar Khalil Muhammad Bello ya shaidawa manema labarai cewa sun kira taron ne domin lalubo hanyoyin zaman lafiya tsakanin makiyaya da manoma da ma al'ummar ƙasa baki ɗaya. Shugaban ya ce sun kuma tattauna kan yadda za a guje wa yin duk wata zanga-zanga a Najeriya, saboda sun yi la'akari da abin da zanga-zangar kwanakin baya ta haifar na rashin zaman lafiya a ƙasar nan. Ƙungiyar ta ce cikin wata 2 idan har gwamnati ta bi shawararta za a samu zaman lafiya tsakanin al'ummomin da ba sa ga maciji da juna,
inda ta ce suna da rawar da za su iya takawa wajen samar da zaman lafiya a Najeriya. To a labarin ƙetare kuwa gwamnatin mulkin soji ta Nijar ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Chani ta ce ta soke yarjejeniyar soji da ta ƙulla tsakaninta da Amurka. Hukumomin sojin sun sanar da hakan ne bayan da a baya sun yanke irin wannan alaƙa da Faransa har ma ta kori dakarunta da ke yaƙar masu ikirarin jihadi a yankin daga cikinta. Tun bayan da sojojin suka yi juyin mulki a ranar 26 ga watan Yulin 2023 da ta gabata dai, gwamnatin Chani take ɗaukar irin waɗannan matakai na yanke hulɗa da ƙasashen yamma tare da ƙulla dangantakar tsaro da Rasha. Amurka da Nijar dai suna da yarjejeniyar soji tun a shekarar 2013 wadda a ƙarƙashinta dakarun Amurka da ke hamada suke amfani da ƙananan jiragen sama marasa matuƙi wajen yaƙar ƙungiyoyin masu ikirarin jihadi a yankin na Sahel. To amma a watan Yulin shekarar da ta gabata sojojin sun hamɓarar da gwamnatin farar hula ta Muhammad Bazoum, lamarin da ya sa gwamnatin Amurka ta katse taimakon kuɗi da take baiwa ƙasar ta yankin Afirka ta yamma. Bayan da tawagar Amurka ta je ƙasar da niyyar sasantawa, kakakin gwamnatin sojin ya bayyana a tashar talabijin ta ƙasar ta Nijar cewa yana zargin tawagar ta Amurka da saba ƙa'ida ta hanyar zuwa ba tare da wata sanarwa ta gargaɗi ba. Daga nan ne kakakin sojin Kanar Ahmadu Abdurrahman ya ce an ma soke yarjejeniyar gaba ɗaya. To a fagen wasanni kuwa Carlo Ancelotti ya yi nasara ta 200 a ranar Asabar a wasan mako na 29 da Real Madrid ta lallasa Osasuna. Ɗan ƙasar Italiyan ya yi wannan bajintar ne a karawa ta 277 a kaka biyar da yake jan ragamar Real Madrid. Haka kuma karawar da aka yi a filin wasa na El Sadar shine na 900 da Ancelotti ke horar da Tamola a matakin koci. Cikin wasanni 200 da Ancelotti ya ci a Real Madrid ya hada da 129 a La Liga, 44 a Champions League da kuma 18 a Copa del Rey, sai 4 a Spanish Super Cup. Sauran nasarorin da ya yi har da guda 4 a Club World Cup da kuma 2 a European Super Cup, inda aka rawaito cewa kawo yanzu dai Ancelotti shine na biyu a matakin koci da ya ci wasanni da yawa a Real Madrid bayan Miguel Munoz da ya ci wasanni 357. To wannan rahoto na wasanni kuma shine kawo mu ƙarshen takaitattun labaran da muka yi wa mai kallo tanadi a daidai wannan lokaci a yau daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos ɗin jihar Plateau a tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatarwa, kada ku manta za a iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon su a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, YouTube, Instagram da sauransu, duk at Unity FM TV. To yanzu a madadin kowa da kowa, musamman injiniyan da ke tabbatar muku da zuwan wannan labarai, Malam Awwal Ibrahim GSM, da fatan za a ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV Radio domin kallon shirye-shiryenmu musamman na tafsiran watan Ramadan da ke zuwa muku cikin yini da dare. Sunana Suleiman Hassan da na tace labaran na karanto muku, nake mana fatan alheri. Mu ci gaba da kasancewa cikin ni'imar Ubangiji da kuma falalar shi tare da neman yafiya da gafarar shi a cikin wannan wata mai alfarma na Ramadan. Mu kasance lafiya. Labaran duniya, labaru da dumi su, babu ɓangaranci, cikin gida da ƙasashen waje. Unity